za ka fara nuna wa yakka ko a fara nuna yakka irin kawayen da ya kamata ta kawa da su. Sannan wanda za su bujuro ko da wasa wani zai ce yana santa yanzu ya ga ta fara kaiwa shekaru 14-15, so za a fara tunanin wa ko da ba aure za a ba ko da na wasa ne za a fara furtawa. Kuma ita ma kanta za ka ga ta fara kwalliya, ta fara tsafta, ta fara shiga, tana kama ta shiga layin mata da zama a iya cewa ko ana son su ko su ce suna so. Yanzu za ka ga yan tsigalan yara ga sun yi tesa suna son wani suna son wani. To kaga wannan abubuwan a wajen annumuwul akali sai mun lura cewa hankalinsu karuwa yake, maganganun da muke gaya musu, yadda muke hulɗa da su ba kamar yadda muke da hulɗa da su suna yara bane. Dole yanzu mu ba su kima kuma su ma mu ba su saba mutane kima ko mu nuna musu irin abubuwan da zai faru a irin wannan marhala da za su fita waje su kulla alaƙoƙi da mutane. Wani ita ake kira a tarbiyya al'inma'iyya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.